Shin ko kun san cewa Nasir Elrufai yana cikin waɗanda suka kafa wato jam'iyyar All Progressives Congress wato APC? Wannan video da zaku kalla kamfanin dan shuwa soft suka dauki nauyin kawo muku shi. Ga kadan daga cikin tarihin sa wanda ya kamata mu sani don nan gaba. Nasir Ahmad Elrufai wanda aka lakama CON an haife shi a ranar 16 ga watan February na shekara 1969 dan siyasar Najeriya ne wanda yayi gwamnatin jihar Kaduna daga shekara 2015 zuwa shekara 2023. Ya rike mukamin minista daban-daban na birnin tarayya daga shekara 2003 zuwa shekara 2007. Elrufai kuma ya taba rike mukamin director a office din kula da harkokin gwamnati. Shine wanda ya kafa jam'iyyar wato mai mulki ta yanzu wato All Progressives Congress. A shekara 1982 ya kafa Elrufai Partners, wani kamfani mai ba da shawara na kididdiga masu yawo tare da abokan hulɗa guda uku, wanda jagororinci na shekara 1998. A lokacin mulkin soja, kamfanin ya samu kwangilar gine-gine da injiniyan farar hula ciki har da lokacin gina Abuja, wanda ya sa abokan hulɗarsa suka zama matasan biliyoyi. Bayan ga aikin da ya yi, Elrufai ya rike mukaman gudanarwa da kamfanin sadarwa na duniya wato guda biyu, wato AT da T Network System International BV da kuma Motorola INC. Elrufai ya yi karatu a kwalejin Barewa lokacin da yake karami a kwalejin shugaba wato tsohon shugaban kasa wato Umaru Yar'Adua shine captain na ɗakin da yake. A shekara 1976 ya kammala karatunsa a matakin farko, inda ya lashe kofin Barewa All Boys Association Academic Achievement. Elrufai ya halarci Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ya samu digiri na farko a fannin bincike adadi tare da karramawa a matakin farko. A shekara 2010 ya dawo Najeriya, daga nan hukumar yaƙi da yawa tattalin arzikin ƙasa ta annati wato EFCC ta kama shi. Ya bayyana komawarsa tare da domin wanke sunansa daga zargin cin hanci da rashawa. A shekara 2011 Nasir Elrufai ya shiga siyasar jam'iyya tare da jam'iyyar wato Congress for Progressive Change don goyon bayan yakin neman zaben Muhammadu Buhari a zaben shugaban kasa na shekara 2011. A shekara 2013 ne aka nada Nasir Elrufai mataimakin sakataren sabuwar jam'iyyar APC ta kasa. A ranar 26 ga watan Mayu na shekara 2015 aka rantsar da Nasir Elrufai a matsayin gwamnatin jihar Kaduna. A jawabinsa na farko ya bayyana cewa da mataimakinsa suna yanke alawus dinsu da rabi har sai an kyautata yanayin kasafin kudin jihar. A ranar 6 ga watan Agusta na shekara 2015 Elrufai a ɗaya daga cikin ayyukansa na farko na gwamna ya bayyana cewa jihar Kaduna za ta yi amfani da tsarin asusun baida rana a 1 ga watan Satumba na wannan shekara. A ƙarshen ajiye aikin an rufe asusu 470 na ma'aikatu da hukumomi daban-daban, sannan an kwato wasu kuɗaɗe har naira biliyan 24.7 da aka aikawa gwamnatin jihar Kaduna wato TSA da babban bankin Najeriya. Shin kuna ganin Nasir Elrufai ya cancanci a yi masa ministan Abuja mai tsoka ko kuma kaga? Mu haɗu da ku a comment section domin mu ji ra'ayoyinku. Dan Allah, idan yanzu kake ziyartar wannan channel tamu wato Ario Fame TV, daga taimaka
kai muna subscribe domin ƙara muna ƙwarin gwiwa. Idan kuma kana sauraron mu ne ta kafafen sada zumunta wato Facebook, zaka iya muna follow ko kuma ka aje muna comment domin ka mu amfana. Muna godiya da irin gudunmuwar da muke ba mu. Ni Muhammad Abdulrashid Jikan Sarkin Kebbi nake cewa mu haɗu a gobe idan Allah ya kai mu.